To yanzu haka dai muna tare ne da ɗaya daga cikin tsoffin Yanshila wato kungiyar matasan nan da suke yin kwace a nan jihar Adamawa. Zamu boye sunan sa da fuskar sa saboda dalilai na tsaro. Yanzu haka yayi nadama. To ka na ganka matashi shekarunka nawa ne? Shekaruna 20. Shekarunka 20. Tun yaushe ka shiga harkar Shila? Ya dade. Ya kai shekara na misali kana yi? Ni dai irin shekara ɗaya. Shekara ɗaya kana yi. To ya aka yi ka shiga? To abokanai ne da suka ja ni don ina sana'a na a gareji sai suka ja ni muka fara harka. Gyaran mota kake ko babur? Gyaran mashin. Gyaran babur. Na nafe? Nafe. Na'am. To ya aka yi ya sana'ar ya kuke yin sana'ar? Sana'ar da yin dace ana tafiya cikin mashin ne mutane hudu. Kamar kuma muna tafiya mun kalle ka da waya. Kuma wayan babba ne kuma ya mana da mu tsaya mu kwace ne a hannun ka. Idan mutum ya ki bayarwa ya kuke yi? Soka wani wuka haka misali? A'a. Ba man soka wuka ai. Sai dai a baka tsoro ko kuma a mare ka da adda shi ke. To kamar nawa kuke iya samun waya a rana haka misali a yini? Ina ji samun kan bayan da ba a samu wata ran da aka samu wata ran ba za ka samu. Kamar kuna iya kwace 10, 20 a yini akwai? In ka samun ne ka samu iri ba a wucin 12. To nawa kuke sayarwa idan kuka yi kwacen wayan nan? Kawai kowa na daukan ta ɗaya ne sai a sayar da sauran wanda ya rage. To su masu sayarwan ba sa binciken ku ko dai sun san daman ga harkar da kuke yi? Ba sa bincika saboda sun san dama abin da ake. Kana kiran sawa ya san abin da kake da mu. Na kuke sayar musu? Bayan da ba su sayarwa waya wani daban wani ya fi wani kuɗi wani ya fi wani kuɗi ne wayoyi. Kamar ranar nawa ka taɓa sayarwa mai tsada kai tun kake yin Shila? To kusan waya mai tsadan da ba a siya ma zan ce ma. Amma dunkulallun kuɗi haka a harkar nan kamar nawa ka taɓa samu misali? To a gudun na mace ne da za ku iya samun wani wata za ku iya samun 100,000 a cikin boronta in kun tafi da shi. A namiji kuma in kun samu kuɗi a jikinsa ne ba a wuce 20,000-30,000. To idan kuka samu wannan kuɗi me kuke yi da shi? In da zai da kuɗin da je da kowa da siya kayan in kana da budurwa ka siya mata ka ba ta kuɗi sai ku tafi gidan rawa ko kuma gudun shan giya haka ko kuma ku tafi hotel. Kai ka taɓa me kake da naka kuɗin? Ni ma dai kusan haka nake da shi. Giya mata da rawa? Kamar a gida fa kana kawo kuɗin gida kana siya musu kaya ko abinci? A'a ba na kawo saboda ba su san harkar da nake yi. Ba su san harkar ba kwata-kwata? To ya aka yi ka shiga hannu misali? Ina muka shiga hannunka mun yi kwace daga LCC church ne. Shi ne mai mota ya bi mu har ta Gettu. Kafin ka iso Gettu da akwai wani makaranta Usmaniya a daidai gurin ne dan tura mashin namu sai mashin din ya mutu. Mun kuma shi ne muka ɗauka makamin mu muka shiga unguwa da shi. Muna gudu shi ne sai unguwa suna buga bol sai suka tare mu. Daga nan fa? Daga nan shi ne sai suka fara dukan mu. Suka ce ai bari a ƙona mutane a cikin unguwansu ba a fitar kan kwalta kan hanya a ƙona ta. Shi ne sai aka ja mu zuwa kan kwalta. Suka ji shi mana ciwo dai da wannan. Duka suka yi muku ko sun ƙona ku? Duka dai da sara har da wutan ma sun saka wuta. Sun sa muku fetur sun banka wuta? Ruwan sama ne ya sauko a lokacin. Ruwan sama. To kana ga dabar ruwan saman nan bai sauko ba me kake tunanin zai faru? Na ruwan sama mai sauko ma hakan ba zai faru ba saboda akwai wanda suke gudun suke cewa a bar su kara ƙona su a bar su a bar su. Dukan ku kun tsira ne a lokacin? A lokacin dukan mu aka kama mu. Ba wanda ya gudu. Akwai wanda kuma ya rasa ransa? Akwai wanda ya mutu guda ɗaya. A cikin ku? Eh. To yanzu me yasa kai nadama kace ka watsar da harkar?
saboda abun da ake ma mutane an kama su menene ake musu din wanda kai ya taba ka akwai rauni haka da kai ma ya akwai rauni da suka min gane tun warwarke ne ma da kai to ya ake kuke fita ne wurin yan sandan nan shin kuna ba su cin hanci ne ko akwai rijejeniya tsakanin ku kuma abun da mun ta ba su ba komai a tsakanin wani su kawai dai idan an kama ka kai kuma a lokacin aka ce ina waya kai kuma ka riga ka sai da waya kuma wayan ba zai taɓa dawa ba sai dai faɗa wa polisa sunan wayan shi da kuɗin wayansa sai kai a gaya ma ga kuɗin wayan sai ka tura station sai ka tura in kana da kuɗi a ji a siyo wayan a kwali a kawo masa a ba shi wayan shi don an ba su kuma ya tafi ma'aikata ba za su ba da belin a idonsa ba saboda sai ya tafi in ya tafi kuma sai su ba da belin ka sai in kana da kuɗi sai ka ba har ka tafi to yanzu wani hali sauran abokanayenka suke ciki su suna jinya dai a gida to kamar su ka yi magana da su tun bayan wannan abun ya faru to don daga sama ma dai ce ma dai ba zai ƙara komawa wannan abun ba kun saboda ɗaya kuɗin jinya ma ba yi da shi yanzu to kai waye biya maka kuɗin jinya ni da kuɗi na na biya kuɗin jinya da kuɗin da kai shila na shekara ɗaya ka tara wasu ne lokacin nan kuɗi abun ɗakin hana siyar to kamar yanzu wani shawara za ka ba wa wasu masu tunanin yin wannan harka ko waɗanda suke yin shila da yanzu kan dai ba masu yin shila amma sai dai wancan ko akwai wanda za su fito daga baya su ce su ma za su yi ba saboda kusan abun ne ma kaman baya mutuwa don tun ba mu ba ai ana yi sai abun ya yi shiru sai ka ji kuma ya ƙara dawowa wanda suke yi da za su bari wasu kuma sai su fito daga baya su ce za su yi to wani shawara za ka ba su yanzu to yanzu kan duk wanda ya ce dai fito in har ya kalla abun da ake ma mutane ma in har yana da hankali ba zai ƙara yi ba zai ce dai fito ya yi ba kuma bai da hankali kuma ba zai ji magana ba sai ya fito ya yi don mutanen garin nan kan suna daidai da shi to yanzu kai me kake son ka zama a rayuwa tun da yanzu ka yi nadama yanzu makaranta na yi sun na koma na ɗan yi